Assalamu alaikum ya wana, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa domin ba mu kwarin guyo kawo muku shirye-shiryen na cikin gida har ma da na waje. Delegation ta jihar Difa wanda ta zo wajen wannan kokowa yake ba da sanarwar cewa ya ba Mansur Isa jikka 100 sannan kuma ita kanta equipe ORTN su ma jikka 100 wannan kyauta ce taimako ne na Abdullahi Maruma shugaban committee Difangla da tafsira saley daouda zakiri zakari Komita ki gorani defend la pol for sola magata ajin funa Abdullahi Maruma ala kati daga kokarin da ne kanga difare jongo ago salhadi tare da fatan dugo ngal zambar waran ka da magani sa goreira to minister salhadi zambar waran ka war tense da wato ni bayir da daga sambunga roga salan foyan kadai suru salhadi dauda dai dai da dauda to samara nal diban da kambara sai ya kasance ya saka fage shi zakirou zakari har yanzu ya bar ba na tawa ya war shiga cikin fagen ba doktor zakirou zakari na tawa madu yawa ga yana sai ku zai ketarwa ya shigo fage ya shigo fage kowace mai matukar muhimmanci kokowa ta kai wani sabon matsayi na tawa yawa saley daouda ya kare addu'o'in shi da duk wani saddabarin da yake yi sun zo sun gaisa yanzu arbitre idan kai ka shirya shikenan sai ka hada su kokowa tsakanin saley daouda so zaku da zakirou zakari na tawa saley no ya yawa zakirou so wannan saley daouda agogan ware jila kokowa gargajiya zakirou ware yare ba wai karhin gaba ka ga ne akwai wani su abu karma da ke shiga cikin harkar kokowa yana da sulmar abbas yakuba sai furo hadi ambushe ambushe tsakanin sa to zakirou da zakirou zakari kokowa ka hoge mutafane ni kokine ka hoge ambushe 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 tsakanin saley daouda da zakirou zakari sase yawa president de la cour de justice madame ali mariam so saley da zakirou no batora yayi goga hangan ga tanan dai ta kama a yanzu cikin nazari da lissahi take zaku cikin nazari da lissahi take hadi so dai saley gonesi goga zakirou gonesi kokowa ce wanda zaka baya kai dai dan zakirou ga bana ne wala ba shakka na lokacin da ka kawo ma kokowa ce mai sha'awa saboda zakirou zakari sabon dan kokowa ne wasu hikimomin shi dubarori shi na kokowa ba dan kokowa duka ya san su ba a yanzu ne ake da kuburin din shi amma saley daouda tsohon fitaccen dan kokowa ne da sunan jihar agadez gashi nan sun kama a yanzu cikin nazari take lissahi ake a ga yaya za a yi a zambaci juna saboda irin wannan kokowa dama sai da zamba da dubara iri-iri kasancewa shi zakirou zakari kamar da aka bayyana wato sabon dan kokowa ne ba dan kokowa duka ya san hikimomin shi ba a yanzu ne suke lura suke nazarin shi haka yanzu dai ga hinan kamar yadda yayi da sahe shi saley daouda a yanzu din ma sannan a hankali yake nazari zakirou hannu haka daure tumbule kada ka sake kada ka sake wa doyan sino zaku sun san abin da ke na ka saka ci ba wasa kadai barka ka saka ci ba wasa saley so zakirou agoga shingom kama lakal kanaira saley daouda goga guna ta amma zakirou alhalo ga kada ka soka kan duma go cece saley sai duk inda ka duba dan mutum da yir koi ko doru da do saley ko jabo ta ga sai to wallahi ka dir koi naka Nesi ya mu no zakirou goga ne si wallahi go ci. Wallahi ko kadai ne. Zama saley za ta hewa mutane. Ni ba gurja gabo me ame. Matika dangangan bora ne si gaban. Na ma ballace ta to dai ya banda. To kulir ko go borka no din gamo. Amiru saga. Sai sa. Saley a wane sa fono ya. Hanje secret saley. Minti. Cikin lisai yake. Cikin karam kuna borko. Wallahi minti biyar biyar. Igo mintu gugu da sintinara
ya dauki niyyar cewa na agadez bare yin suka da baraja shine ko da koka na tawa hannu da nake rakab rakab ana ji bin so saley da masu an zakir kan bai hau akwai da secret de beauté zakir ya zakir ban dan furo avec le chef de la salle ah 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 day naziru alaka loga kani kuma shike neman alaka loga kani alaloga zakiru ke neman mashiga wallahi igurja go dai buba chacho ngai da amidu yusufu tele sahel ah ir char hauda bo igo char ne siganda da barka a fogate ginga cela buti ikoma zon dai saley agoga nazir guna zakirou zakirou zakari kaka merci réalisateur zakir zakari tawa saley daouda agadez koma dali sai bu kokin guna ah saley now saley now akomase akomase walla koma wallahi saley da hauno za ku ce kinga mice danga kargazeri irko binda manadum kai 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 saley gabaro ni koma sai ita ce kuma ke ne ita ce sai ke sir wanda dima da akwai kula zamai daga te in yayi wa zakiru garaje alhalo kai godiya ba shi yasa yake nazari sannu a hankali yake binta gaji ma haka yau sannu a hankali sai sai ka haka ba in yayi garaje ya gangance haka hutu to wallahi ya ga wani ba take yin sai gokol fulan zam da sabbin tashin nan sabbin yan koko wannan abu so fulan zam za ku wakacin sanwa elaji sifi a yanzu dai taje hutu wai minti biyu to aha to ce communiqué du régisseur Omar Gouraima Kachalu Kachala wa directeur de la météorologie nationale Anangawan Gurjai Zokangati Mansourisa Zambar Warakachin Ditachi Oh Agoga Hagano Kulkachino Mansourisa Go Dada Nandi Amakane Gingano Rota Ago Marse Oh Aka Kachalu Gabchiel Lawan, directeur de la météorologie nationale. Yace ya ba Mansour Isa dan kokowar jahan difa wanda bai fadi ba yanzu yanzu. Ya ba shi jikka 120 na sefa. Kudin na hannun régisseur Voix du Sahel. Saboda ka babu wani tantama. Eh ba tantama kudin na hannu. Idan Allah ya sa Mansour Isa ya ji wannan sanarwa to yana iya zo ya tuntubi régisseur Voix du Sahel Omar. Domin ya karbi kudin yanzu dai ga tana fage tsakanin Saley Daouda na Agadez da Zakirou Zakari na Tawa hutu na minti biyu ina jin cewa ai lokacin ya kare arbitr ya kamata a maida su eh a maida su wallahi ah shukai nace ma koko yanzu ta kai wani matsayi inda Fabius wonderful fa ko kadan wani duk kuskure ko wani na kokari ya kiyaye mai za ku bazan ce miliyan 10 bane ta hi karhin miliyan 10 a ya hi karhin miliyan 10 irin kadarori da duk wasu kyaututukan da zaka samu ba ta hi miliyan 10 bane barai kuwa to yanzu dai sun koma an maida su fage tsakanin Saley Daouda da Zakirou Zakari na Tawa ta batta kenan
wallahi haka ne. Yanzu dai ga tanan ta kama kamar yadda aka saba a yanzu ma cikin lissahi ake sannu a hankali ake bin juna kamar yadda kwatanta ma shi Saley Daouda tsohon dan kokowa ne Zakirou shekaru sun ja Saley Daouda hattara yake yi sosai da ire-iren waɗannan sabbin yan kokowan makamatan Zakirou Zakari Zaku na tahoua la sabu fo ne gote na biti biyar ne Zakirou ne yanne mika Saley Daouda amma ba Saley wani ma bata samu ba girawara matakai na lasabun dindiya zai kulir ko dai kate o me manti danga imane Zakirou to Saley wallahi aiki ni Saley to ba ce yana Saley Daouda to Allah ya tarhama garin Saley Nono wallahi Saley da hau tawaye aka koma yanzu aka kullu wallahi Saley da hau to Zakir goga ceci goga miti mata ni ga ta ga fata ai aka baka mun ga Zakir sai wallahi kai Saley wayo Saley kan Saley Daouda ya fadi Zakirou wallahi Saley bisa ya bada kai baka ne ce cha su Zakirou Zakari yan kokowa ne prediction da soni loda wadanda mutane ya wuce su san kokowa su ba deje musa barafa iri gare su wallahi kai Saley kin sa Zakari ne sai Saley Daouda a gurja ai ga baino ai ga Saley bai gubo ya kama zasan shi pre-event ta inge go are lera kuma ya koma ya tushe shi wallahi ta kai da mara ga muku ne ce da yake sabbi yan kokowa ne abu pre-event general lens garaje su ji larabu dole ne ta su a hankali amma duk da haka Saley ne ya kama ko ke da kwara kano wallahi Saley Daouda bai cire ba duk da din da yake yi sannu a hankali ke go tule ne di don ya mai adifa kai mai kyau kacha tezi jenik wallahi wallahi Saley kan yasi saban shi ni ma sai ka wai zaku saban shi ni yayi hado yan boli dabas Zakirou Zakari ah bortici okura ai ga bai mai da gaban tilo studio lodi fodi sahel murna ce wai bai mai dia murna ce